Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Dala ɗan mana. Dala a nan gida kake? Binta na nan? Tana. Dala ka ce Alhaji Ibrahim ya zo neman ta. Alhaji Ibrahim. Ka ce da Allah ta zo na kiranta. To kamar ta. Na kira wayar ta bata ɗauka ba shine dala ka ce na kiranta dai kawai. Yawa. Wa yake kiranta? Ga shi can. Kai ne saurayin Binta? Ni ne saurayin Binta. Kai ne kake zuwa ka ɗauke ta mota guda biyu? Wani lokacin mukan ɗan fita don mukan ɗan yawo da ita. To Allah ya kama ka dan ciki ne da ita Binta. Kuma dama ina neman wanda ya mata kuma gashi nan Allah ya kawo ka. Wallahi ban san ta ba. Jiya nan na fara ta tsaya. Allah ya kama ka. Shi ne. Kuma ke ta wuce. Shi ne. Kan ka da Allah ya shi. Wallahi Waje na. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Dala ɗan mana. Dala a nan gidan kake? Binta na nan? Tana. Dala ka ce Alhaji Ibrahim ya zo neman ta. Alhaji Ibrahim. Ka ce da Allah ta zo na kiranta. To kamar ta. Na kira wayar ta bata ɗauka ba shine dala ka ce na kiranta dai kawai. Yawa. Wa yake kiranta? Ga shi can. Kai ne saurayin Binta? Ni ne saurayin Binta. Kai ne kake zuwa ka ɗauke ta mota guda biyu? Wani lokacin mukan ɗan fita don mukan ɗan yawo da ita. To Allah ya kama ka dan ciki ne da ita Binta. Kuma dama ina neman wanda ya mata kuma gashi nan Allah ya kawo ka. Wallahi ban san ta ba. Jiya nan na fara ta tsaya. Allah ya kama ka. Shi ne. Kuma ke ta wuce. Shi ne. Ina magana kana. Kan ka da Allah ka rabu da shi. Wallahi Waje na.